Guy, I asked you, today I came for London because I like you for inside for lodging, I sleep. Yesterday I traveled to Uganda. To kai a wannan garin ma ba mu san me kake ga ba. A nan garin ba a mana wannan turancin naka. Ya kamata a kama ka. Kai irin wannan ina bi wani bidiyo da muke kallo ana faɗa yan China da waye Su ne. to irin su ne ba ga kamar shi ba. Dama kana jin irin yaren ne? Ba na ji. Yawwa ga goga nan ya zo shi kenan ma. Daidai da shi. Ga ma daidai da shi nan. Goga ka ji abin da yake gaya. Today I came for London because I like you for inside for lodging, I sleep. Yesterday I traveled to Uganda. Wai haukan kace ƙara min ni ba? Ka ji irin abin da yake gaya ko? You say waiting. Wannan haukan kace min ni ba? You say waiting. Hey, what is like me? Hey, Haka ci uwar ka yau. ha, oga dan Allah na da muka yi hakuri. Oga, ni ma dan Hausawa ne. Dan Allah